من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد kamar yadda muka saba haduwa a daidai wannan yammaci ta kafofin watsa labarai na sadarwa da kuma waɗanda ake sanya musu a akwatin talabijin da rediyo daga baya don tafsirin Qur'ani mai girma bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala za mu ci gaba da karatu. Yau da ikon Allah za mu tashi akan tafsiri na takwas a wannan wata na Ramadan hijira tafiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa birnin Madina shekara ta 1441 insha Allah ta'ala. Kamar kullum muna masu farawa da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu wajen karanta Qur'ani daidai da fassara Qur'ani daidai da kuma aiki da abin da Qur'ani yake karantar da mu. Allah ta'ala ya samu a cikin bayin da Qur'ani zai cece su gobe kiyama. Muna ƙara kaskantar da kai da miƙa kokon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya samu a cikin bayin da ake gafarta musu a wannan wata mai albarka na Ramadan. Addu'o'inmu da muke Allah subhanahu wa ta'ala ya karba. Muna roƙon Allah ta'ala ibadun da muke Allah ta'ala ya amsa mana. Iyayenmu da malamanmu da suka riga mu gidan gaskiya da sauran 'yan uwanmu Allah ta'ala ya gafarta musu ya ji kansu ya kai haske zuwa ga kabarinsu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana ƙarshen wannan annoba ta coronavirus ko COVID-19. 'Yan uwanmu da suka rasu a ciki Allah ta'ala ya karɓe su a matsayin shahidai. Waɗanda suka kamu da ita ko kuma Allah ta'ala ya kare su, Allah ta'ala muna roƙon ya sa ta zama rahama zuwa gare mu gaba ɗayanmu. Muna ƙara kaskantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Fitintunu da ake fama da su a duniya Allah ta'ala ya sauwaƙa mana. Ƙuncin rayuwa da ake ciki musamman a wurare da ake da dokoki na ƙarancin fita, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yalwata mana. Waɗanda suke da amana na baitul mali a hannunsu, Allah ta'ala ya ba su ikon ƙara kyautatawa zuwa ga waɗanda suke mabukata musamman ta ɓangaren abin da za a ci da abin da za a sha a bakin salati. Bukatunmu duka na alkhairi Allah ta'ala ya biya mana. Gabanin karatu akwai, ana tunatar da ni, akwai ƙarin tasha ɗaya da aka samu da ke sanya wannan tafsiri. Shi ne an samu dandal kurako Radio International Maiduguri 98.9 FM za su riƙa sawa daga ƙarfe 7 zuwa 8 na safe, ko kuma suna sawa 7 zuwa 8 na safe. Wannan ya sa adadin kafofin watsa labarai na talabijin da rediyo an samu guda 56 waɗanda suka taimaka da wannan. Allah ya biya su da gidan aljanna, ya sa a mizanin ayyukansu na ƙwarai tare da mu. Kuma na biyu, waɗanda ake sawa don su amfana, Allah ta'ala ya amfanar da mu gaba ɗaya da wannan saƙo. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya.
gaba na gaba shine abin da ya sawwaka na tambayoyi da suka iso nan. Wannan yace assalamu alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam me hukuncin me yin azumi sai yayi mafarki har wanka ya kama shi? Malam azumin sa yana nan ko kuma azumin sa baya nan? Lajnatul da'ima lil buhuth al ilmiya a cikin jerin fatawoyin su volume na 10 number na 274 sun ce azumin sa yana nan. Man ihtalama wa huwa sa'imun fala kafarata alayhi wala ithm. Suka ce duk wanda yake azumi sai ya kwanta ya yi mafarki, to babu kafara a kansa, sannan kuma da ikon Allah babu zunubi a kansa, bi ma'ana ba ma ramako a kai. Suka ce wa idha anzala, idan kuma ya fitar da wani abu a jikinsa, to fa alaihi ghuslul janaba, akwai wajibi ne a kansa ya yi wanka na janaba. Kuma sun ba da uzuri a kai ko Qur'ani ai ya nuna akwai abin da ya fi karfin mutum. In mutum ya kwanta ba yi da control a kan kansa, bai san me yake faruwa gare shi ba. Kuma Qur'ani ce mana mai yi a ayoyi da dama, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Misali kenan cikin Baqara aya ta 286 da wasu wurare da Allah ta'ala ya nuna cewa ba ya ɗora mutum abin da ya fi ƙarfinsa. Don haka mutumin da ke bacci ba yi da iko a kan me yake faruwa gare shi. Mafarki ba ka da iko a kansa. Me ke fita a jikinka ba ka da iko a kansa. In kana minshari ko kuma kana gwarci ba ka da iko a kai, saboda wata irin rayuwa ce da a zahiri kana tare da a cikin ɗakinka, amma mai iyawa kawai gangan jikin ne a wurin ran ya tafi wani wuri. Sai ka zauna kana kwance kana mafarki a kan gado, ko kuma wannan kwance tare da mu anani da aran ma muna katu yana bacci, a mafarkin sai ya gan shi gashi a jeji kura na binsa, yana ta gudu yana tsokarin ya tsira gashi, sai haki yake yi har ma ya je hau bishiya. Kuran na kokarin yin tsalle ta hau ko ta kada bishiyar, duk hankalinsa ya tashi. Kuma mu muna ran ba mu ga kuran ba, ba mu ga jeji ba, amma shi ya gani. Kuma in ya farka ba za ka kare tashi ba, kuma ke wallahi ya ga kura. Yana farka sai ce alhamdulillahi, saboda me ya ga abin ba da gaske ba ne. So kaga wannan wani abu ne da mutum bayi da control a kai, don haka a mafarki Allah ta'ala baya kama mutum abin da ya faru gare shi. In kuma a mafarkin wani abu ya fita na sha'awa a jikinsa, to sai ya warka. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan yace assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, menene hukuncin mutum ya rika bin masallacin haramin Makka ko Madina daga satellite TV idan ana sallah? Babbar magana. A cikin majmu'ul fatawa na Ibnu Uthaymeen rahmatullahi alayhi, mujalladi na 15 namba na 213, yana cewa baya halatta abili man sallah daga telefaz, wato daga television, yace wannan baya halatta. Me dalili? Yace li annal jama'ata tuqsadu biha al-ijtima, saboda an ce sallan jami'i. Abinda ake nufi da sallan jami'i shine mutane su zo su taru waje daya. So idan za a bi daga television, to manufar tara mutane daya don a kara musu yan uwantaka, gaisawa da juna, sanayya da juna, taimakekeniya da juna, ya zama manufar ba a cin batar kenan. The aim has been defeated. In dai kowa zai sallah daga gida ya bi television, to shikenan babu hikimar kiranta da salatul jama'a. Don sallan jama'a ai zuwa ake a taru waje daya ayi wannan sallah da. Yace don haka la budda an nakuna fi mawdhi'in wahidin, ba makawa sallan ta kasance a me, a wuri guda daya. So don haka kula ga wannan, bin sallah daga television ko daga radio baya halatta. Amma idan mutum yana cikin hotel kusa da harami, harami ya cika har sahuna zuwa wurin, sai yayi sallah daga inda yake, wannan malamai suka ce ya halatta. Amma in kwashi din ma zai dage ya sauko ya shiga masallaci ya sallah, wannan fa huwa aula, haka shi yafi dacewa. So a daga sallar jama'a ba dama ka bi sallar Makka daga talabijin. To misali ma ka ce zaka bi sallar Makka daga talabijin, suka yi sallar magariba su karfe 6:30 a wurin su, ku kuma garin ku karfe 4:30 ne, yaya zaka yi da sallah da Isha? Yaya za ka yi da ita lokacin da suka yi ku lokacin magariba ake yi? Asuba lokacin da suke tako ba ta yi ba, azahar da suke naku bai bata, ya za ka yi? Maybe inda kake ne bai, ko sallan tarawihi ko tahajjud kenan. Maybe tahajjudin kenan, sai ka bi suna tahajjud kai kana tarawihi kenan. Gaskiya wannan bai da asali a addini. Abin da yafi dacewa shine in Allah ta'ala ya sa akwai aminci da ya dace a yi karatu
ko a hadu ayi sallah to sai ka fita ka je masallaci kai sallah insha Allah ta'ala akwai hikimar da yasa Allah ta'ala ya hadace ka dan Najeriya to sai ka zauna idan daga kauyen Fantami kake kai sallah a Fantamin ka in ba zazzagi kake sai ka zauna a zazzau kai sallah in ba Kano ne ka zauna a Kano kai ta sallah kowa sai ya zauna inda Allah ya kaddara yake insha Allah ta'ala wallahu ta'ala a'lam wannan yace assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu malam Allah ya ji kan mahaifa amin ya hayyu ya qayyum so ina ci awan wannan addu'a yafi faranta min rai naji an yi wa iyayena addu'a fiye da amini eh yafi faranta min rai saboda mu akwai sauran mutun ya zauna a aikin alheri tunda ana raye wanda suka koma zuwa ga Allah kuma aikin ya kare sai sadakatin jariya so da haka wanda ya rasu yafi bukatan addu'a fiye da rayayye Allah ya saka maka da alkhairi da kai wa mahaifa na addu'a yace malam yarinya ce aka mata aure kwana uku da yin auren mijinta ya rasu to yaya za ta yi akwai takaba akan ta ko babu takaba akan ta magana mafi inganci akwai takaba akan ta idan muka duba cikin al-muntaka na Sheikh Salih ibn Abdullah ibn Fawzan al-Fawzan a mujalladi na uku namba na 135 yace akwai takaba akan ta ya kafa hujja da aya dake suratul baqara da Allah ta'ala yake cewa wal ladina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara aya ta 234 wadanda suke rasuwa su bar iyalansu a baya za su zauna ne su yi matsayin takaba ko iddatul wafa wato idda ta rasuwa za su yi wata hudu da kwana 10 ga wanda ba su da juna tare da su kenan to suna wata hudu ne da kwana 10 sai yace kula da wannan aya tana gane dukkan wata mace ce ko kai mijinta yayi dukuli da ita ko bai yi dukuli ba saboda kwana uku ma yana iya daukan cewa akwai mu'amala aure da ya shiga tsakani yana iya dauka babu amma to koda babu mu'amala na aure abin da ya tabbata a sunna shine cewa magana mafi inganci shine cewa akwai idda akan ta bayan idda magana mafi inganci za ta ci gadon sa in kuma bai bata sadaki ba to za a bata sadaki a cikin dukiyar da ya bari duk wadannan za a yi muka duba cikin irwaul ghalil fi takhariji ahadith manaris sabil hadisi na 1393 akwai kissar Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu da aka tambaye shi akan matar da mijinta ya rasu ana daura auren ya rasu ba amma yanka sadaki ba sai yace laha sadaq ka sadaqi nisa'iha wato sadaqul mithl za a bata sadaki kwatankwacin sadakin da ake ba wa mace mai daraja irin ta in ta yi haddan qur'ani yarinya ce budurwa wacce take da tarbiyya ta iya larabci tana da kyan halitta to sai a duba mace mai daraja irin ta nawa ake bada sadaki a garin to sai a yanka sadakin sai a bayar baya ga wannan ibnu mas'ud radiyallahu anhu yake cewa walaha wa alaiha al-idda yace akwai idda kan ta kuma za ta masa idda koda ku bai kusance ta ba za a bada sadaki za ta yi idda kuma walahal miras sannan za ta ci gadon sa wadannan duka guda uku sun faru a lokacin da ya bada wannan fatawa akwai sai Mi'kal ibn Sinan radiyallahu anhu yana wurin sai yace yadda ka bada fatawan nan haka naji manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi ya bada fatawa akan matsalan birwa bin washiq wata ce birwa bin washiq da mijinta ya rasu a irin wannan hali ana daura auren ya rasu yace manzon Allah ya bada fatawa cewa za a bada sadakinta za ta yi idda kuma an raba gado za a bata saboda rasuwar miji ba ɗaya ne da shikan aure ba bai shiga fa malakum alaikum min iddatin ta atadunaha so da haka wannan babi ne na daura aure miji ya rasu yana sabawa da babi na shikan aure a ce an daura bata ma tare bai sake ta wannan babin su daban ne so da haka in aure ne ai a matsayin matar sa take koda kwana ɗaya ta yi in aka kira ba za a ce saurayinki ya rasu sai a ce mijinki ya rasu so da haka a yanzu miji ne so kula ga wannan fatawar ibnu mas'ud radiyallahu anhu sai ta dace da fatawar fi yan halda kamar yadda Mi'kal ibn Sinan radiyallahu anhu ya don haka magana mafi inganci wannan baiwar Allah ko da kana dai tayi za ta masa ya takaba shine idda na rasuwa sannan kuma za a bata sadaki in ba a bayar ba sannan kuma in an raba gado ita ma insha Allah ta'ala
tana da rabo a cikin gado da Allah ta'ala ya samu wani lafiya. Ina ga sai mu dakata a haka daga kan tambayoyi din mu shiga zuwa ga tafsirin Qur'ani ko a ayatin da zamu tashi a ranar zamu tashi akan daidai aya ta 219. Jiya mun fara magana akan ta lokaci yayi halinsa, so yau sai mu tashi akan ta insha Allah ta'ala. Bismillah ar-rahman, darasi na 8 a watan Ramadana hijira shekara ta 1441 in Allah ta'ala ya amince. Na'am. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Yas'alunaka 'anil khamri wal maisir قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما ويسألونك ماذا ينفقون قل العفو كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون في الدنيا والآخرة ويسألونك عن اليتامى قل إصلاح لهم خير وإن تخالطوهم فإخوانكم والله يعلم المفسد من المصلح ولو شاء الله لأعنتكم إن الله عزيز حكيم ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمن ولأمة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبتكم ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا ولعبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم أولئك يدعون إلى النار والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون. جزاكم الله خيرا. Yas'alunaka suna tambayanka anil khamri akan giya wal maisir da chacha kul kace fihi ma cikin waɗannan guda biyun ithmun akwai zunubi kabirun mai girma wa manafi'u akwai kuma amfanarwa linnasi ga mutane wa ithmuhuma zunubin giya da chacha nan akbar ya fi girma min naf'ihima fiye da amfanar wanda suke da shi wa yas'alunaka madha yunfiquna suna kuma tambayanka akan me za su ciyar lokacin sadaka da kyauta kul kace al-afwa za su bada abin da ya karu akan bukatunsu na yau da kullum kadhalika kamar haka yubayyinu Allahu Allah yake bayyanawa lakum gare ku al-ayat ayoyinsa na Qur'ani da sauran mu'jizozi la'allakum ana fatan tatafakkaruna za ku zama masu tunani fi dunya wal akhirah cikin al'amuran rayuwar duniya da lahira. Allah ta'ala ya ba mu ikon tunani da wa'astuwa da al'amuran duniya da lahira, mu zama masu tunani a duniyance da kuma a lahirance. Wannan aya kamar da muka fara magana a kanta jiya ta sauka ne dalilin addu'a da fata da kauna na sahabbai akan Allah ta'ala ya ci saukar musu da hukunci akan giya. Daga cikin sahabban da suka yi ta addu'a akwai Umar ibn al-Khattab radiyallahu an, akwai Mu'az ibn Jabal radiyallahu an, suna ce Allahumma bayyin lana fil khamri bayanan shafiyan, ya Allah ta'ala ka mana gamsasshen bayani akan al'amarin giya. Me dalili? Na'am, saboda sun fahimci a farkon musulunci Allah ta'ala bai haramtar da giya ba,
kuma saboda tadarruji na Qur'ani at-tadarruji ne saukar da hukunci step by step kadan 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 to Qur'ani shine uslubin sa bai saukar rana ɗaya ba ya sauka cikin shekara 23 ne 13 a Makka 10 a Madina maimakon a saukar da shi a dunkule da dukkan hukunce hukunce sai ana saukar da shi kadan kadan dan saukan sa kadan kadan zai taimaka wa fiyayyen halitta tsira da aminta sabata a gare shi ya tarbiyyantar da sahabbai a cikin 23 years din nan sai ya samar da wata al'umma da za ta zama mai nagarta kololuwan nagarta kuma alhamdulillahi wannan buri ya cimma saboda ana ba su hukuncin dan kadan kadan ne kuma wanda yake nuna cewa ko a shugabancin an yi koyi da yadda Qur'ani ya sauka yana da amfani ba a yin doka rana daya idan mutane suna yin laifi 100 sai a fara daukan wani laifi ya girma yafi girma sai a yi dokoki kaman guda uku ko guda biyar da za a hana abin in suka saba aka samu compliance an bi doka to sai a kike dauka kuma sai me sai a kara wani bayan lokaci sai a kara wani amma in rana dai aka yi dukkan dokoki to canja dabi'un mutane da abin da aka saba yau da kullun iya da wahala wannan sai ya sa a samu sakamakon da ba shi ake fata ba sai sa ka'ida ita doka kana yinta ba a yin komai da komai rana dai sai dai kadan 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 kuma sai a gane aulawiya wato priority preference wanne fi muhimmanci sai a duba wanne fi muhimmanci sai a fara yi da shi sai a biyo bayan sai sa Qur'ani da yazo da kalmar tauhidi ya fara la ilaha illallah bayan nan aka zo maganan sallah bayan nan aka zo maganan zakka to kaga haka ya dauka ɗaya bayan ɗaya ba rara ɗaya aka yi su ba hatta rukunan musulunci ba a wajabta rara ɗaya ba kowanne akwai lokacin da aka ware kuma fiyayyen halitta an yi ta da sahabbai radiyallahu anhum su tafi su karantar da addini irin yadda ya wasiya zuwa ga Mu'adh dan Jabal aka ke karantar da shi in ka je ka koya musu Allah ɗaya ne in suka fahimci wannan to sai ka koya musu sallah in sun fahimci sallah sai a je kan zakka fa'allimhum sai ka koya musu haka ya karantar da shi to wannan shine uslubin da Qur'ani ya bi wajen sauka akan al'amarin giya don ya samu sahabbai a lokacin da suka fito daga jahiliya da shirka Allah ta'ala ya shiryar da su suka musulunta sun riga sun saba da giya addiction din yayi yawa a wancan lokaci din barin ta rana ɗaya zai takura musu tare da imaninsu ya kai kololuwar dukkan jarrabawa suna iya daukan ta amma duk da haka Qur'ani bai zo ne takura su ba shi addini mai sauki ne a wajen karantar da su da hana su abubuwan da suka saba sai aka kawo musu saukin a cikinsa don in an yi rana ɗayan suna iya biyayya amma maybe za a iya samun takuruwa amma saukin da aka bi wajen hukuncin sai ya sauwaka musu wajen sallama kansu da bin umurnin Allah subhanahu wa ta'ala shi yasa aka saukar da haramcin giya a matakai hudu ne a matakin farko da musulunci ya zo bai ma ce giyan haramun ba ne ya ba su daman suna iya sha har Allah ta'ala ya ce akwai arziki mai kyau a ciki saboda usulubin Qur'ani ومن ثمرات النخيل والأعناب تتخذون منه سكرا ورزقا حسنا إن في ذلك لآية لقوم يعقلون wannan cikin suratul nahl aya ta 67 Allah ta'ala yace wa min thamaratin nakhil daga cikin ƴaƴan itatuwan dibino wal anab da inabi tattakhiduna minhu sakaran a cikin sa kuna rike abin da ke sa ku maye wato ana aiki da akwai giyar dibino akwai giyar inabi da ake bari ta rube tukuna sai a giya sai Allah ya ce kuna rike abin maye mai tsanani a ciki amma wa rizqan hasana akwai arziki mai kyau amma duk da haka sai Allah ya ce a cikin wannan akwai ayoyi ga mutane masu hankali hankali ne ake rubuci da wani tun a lokacin zai fahimci duk da dai an ce mu sha din gaskiya akwai ba dole sai dai mutun da ba a ce wajibi ba ashi sayyidina Uthman radiyallahu anhu tun ba haramtar bai hakura yace saboda ya gagara fahimta abinda zaka sha ka rude ka je kai abinda daga baya zaka yi da nasu ne yace shi ya hakura tun da ba a ce wajibi bane shi baya bukata to kaga wannan shine ayar farko da aka saukar a cikin matakai kudu na cewa a cikin sa akwai ma arziki mai kyau bayan nan kamar da Sheikh Sayyidi Muhammadul Amin rahmatullahi alayhi fada sai aka saukar da ita wannan aya yas'alunaka anil khamri wal maisir bayan su sayyidina Umar sun yi ta magana sun yi ta addu'a suna tambayar ka akan giya da caca ita ce ta biyu
sai aka ce cikin su akwai ithmun kabirun akwai zunubi mai girma wa manafi'u linnas amma akwai anfadarwa ga mutane zamu yi tafsirin ta insha Allah ta'ala sai na uku bayan lokaci da aka ce akwai zunubi mai girma kaga da zaka ce zunubin iya da girma amma amfanin ba ce iya da girma ba kuma a qur'anance zunubi shi kansa daman haramun ne amma duka me dalili saboda ana shayin kada a matsa hukuncin yasa wani mutum yayi barin musulunci shi yasa wani lokaci kana ga mutum na laifin ka fahimci hana shi laifin zai fitar da shi a musulunci sai a hakura har sai imanin ya tabbata a zuciyarsa tukunna ayi me tukunna sai a hana shi amma ba zai mutum daga yanzu ya musulunta ka rika bayanin za mu canja sunanka za ka yi kaza za ka yi kaza za ka yi kaza dukiyar ka nawa ne yana da miliyan 5 za ka kawo zakka ba zai fahimce ka ba kawai ka fara masa maganar zakka ba zai fahimta ba sannan matar ka za a mata kaza sannan kaza haramun ne ai kaza bid'a ne kaza shirka ne kaza ba a yi lokaci daya sai a bar shi yanzu ya ji da Allah daya ya rike Allah daya aka samu ya rike wannan Allah dayin da ya yarda la ilaha illallah muhammadur rasulullah shikenan a bar shi ya ta kama da wannan idan wannan ya dasu a zuciyarsa sai ya ce to za a koya maka sallah in ma da hali sai a ce za ka rika zuwa masallaci kaza a maka training din yadda ake sallah da karantarwa za a baka allowances na koyon sallah shi duk musulunci ya amince da wannan ya gane ba kudinsa aka damu da shi ba amma fi damuwa a taimake shi kudin transport naka za a rika baka dan allowances duk haka ake jan mutane ga addini amma kar ka ce kullum za ka zo koyon sallah ai ba inda kudi mai to sai ka ci bashi shi addini ba haka ake ba sadaukar da kai ne sai ka ci bashi ba zai fahimce ka ba to shi sa addini da hikima ake yi to da aka saukar da wannan aka ce zulubin iya da girma amma amfanin akwai shi amma zulubin ya fi girma kaga an yi describing a nan wurin barnat ta fi maslahar yawa amma ba a ce ku bari ba wasu da yawa suka hakura a wannan ayar ta 219 a bakara wasu kuma suka ci gaba da sha sai aka saukar da aya ta uku da aka hana shan giya a wani lokaci aka halartar a wani lokaci يا ايها الذين امنوا لا تقربوا الصلاه وانتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون ولا جنبا الا عابري سبيل حتى تغتسلوا متاكي نكو نحرمتت دجيا ديزو شيني a wannan aya a cikin suratul nisa aya ta 43 da Allah ta'ala ya ce ya ayyuhallazina amanu la taqrabus salata wa antum sukara masu imani kar ku kusanci sallah kuna cikin maye anan ba a ce kar su ya giya sai ka ce amma kar ka kuskura ka je wajen sallah kana maye hikimar anan ba a ce kar ku sha giya lokacin sallah ba amma indirectly haka ake nufi shine kar ku kusanci sallah kuna maye shine sai ka kula mutum da shagiya sai ce to ai magariba ta kusa yanzu zuwa awa 1 da rabi kuma iya tana bukatar awa 3 ta sake sai ce to ya hakura kaga wani usulubi ne na hanawa in ya fahimci ba magariba kuma an sha ruwa zai ce to ai kuma ga isha ma to wannan ma ba zai sha ba to only time da yake da shine bayan isha zuwa asuba sai kuma bayan asuba zuwa azhar to yanzu bayan asuba zuwa azhar idan yana azumi ba zai sha ba so the only time din kaga an rage isha zuwa asuba ne to yanzu an rage lokutan shan ba a hana rana ɗaya ba sanda imanin ya shiga zuciyarsu ya kai geji ya cika 100% suka zama abun koyi sahabbai radiyallahu anhum har Allah ta'ala ya yi wasu su alƙawarin aljanna a wannan lokacin sai Allah ta'ala ya haramtar da giya da caca gaba daya ya ayyuhallazina amanu innamal khamru wal maisiru wal والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون sai wannan mataki na ƙarshe saukashi ne na hudu da aka haramta giya cikin suratul ma'ida kenan aya ta 90 Allah ta'ala yace innamal khamru wal maisir ita giya da caca wal ansab wal azlam wannan biyu shirka suke na farkon da dutse na biyu da kibau rijisun min amali shaitan Allah yace kazanta ne daga cikin aikin shaitan fajitani bu hukuni sanci wannan kazantar shaitan nan kaga anan kai sai Allah yace kazanta ne yace kuni santa kalmar fajitani buhu wannan al'amur ne kuni santa to daga nan giya ta zama haramun sai yace la'allakum tuflihuna wannan shi zai sa ku rabauta to wannan aya ta ma'ida ta 90 ta harantar da giya amma wannan a lokacin ta dan daga musu kafa shine an hana
shan giyan amma ba kai tsaye ba shine tana da cutarwa da yawa zunubi da amma amfanin kadan ne da wannan wasu malamai suka dauka rabin wannan aya din mansukh ne shine an soke rabin ta har zuwa kan wa yas'alunaka ma za yunfiquna qulil abwa daga nan ne take hukunci kamar yadda muka yi bayani a bayan qur'ani iya da annasikh wal mansukh so wannan kenan amfanin nata yanzu an soke babu amfanin saboda wacce ta ce rijisun min amali shaydan kai tsaye kazanta ne aikin shedan ne giya caci aikin shedan ne shirka aikin shedan ne kuma Allah ya ce fajita ne buhu shi yasa sabai suka ce in tahaina ana saka da suka ce to mun daina ba mu ba giya har abada kuma shikenan daga nan suka hakura da giya lokacin da aka ce la taqrabu salata wa antum sukara shek sayyidi muhammad al-amin ya kawo wata kissa a cikin littafin sa da ake karantarwa da a daura at-tabsira fi ulumil qur'an ya ka wata kisa da yake cewa wani sahabi ya sha giya ne yazo yake sallah da ya karanta fatiha sai ya dauko kuli ayyuhal kafirun sai ya ce kuli ya ayyuhal kafirun a abudu ma ta'budun wa antum abiduna ma a'budu wa ana abidun ma abattum lakum dinukum waliyadin duk kalmar la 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 din nan na kuliya sai ya cire su sai ta canja ma'ana gaba daya yazo yayi fatiha lafiya amma da yayi fatiha din aka amsa masa amin ya juyo jinjina musu mamu saboda lokacin ya sha giya wato jinjina kaman an yi kai wala dalil an yi amin sai ka ji ka ce yayi irin kai yayin nan to sai kuma ya kuliya duk ya cira ladan ma'anar ta gaba daya canja shi upside down shi yasa aka ce la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taquluna wannan dake nisai aya ta 43 mafhum tayyib da kai sai naga suna tambayan ka anil khamri akan giya wal maisir da caca kul ka ce fihi ma cikin biyun nan fihi ma tasniya ne dual ne saboda alalarci biyu ba jami'i bane sai yasa ake cewa musanna to cikin giya da caca ismun akwai zunubi kabirun mai girma wa fi qira'atin kathirun kamar yadda imam kisa'i ke karantawa sai ya ce kabirun kathirun wato akwai zunubi mai yawa anan kuma ismun zunubi kabirun mai girma in kace kabirun anan ya zama kaifiya ne in kace kathirun kuma kammiya ne so da kan kace kabirun mai girma muna maganar size ne in an ce mai girma ne filin sai kace menene measurement din sa in an ce motar babba ne sai a ce girman ya kai kaza saboda an kira girma yanzu muna maganar size ne shi yasa kabirun ya magana akan size din zulmin ya da girma kathirun kuma qira'ar kathirun yawa shi kuma kammiya ne an ce yana da yawa sai kace guda nawa shi kam ne adadi ake tambaya so an kace kafiru sai mu ce nawa zunubin so kaga duka biyu suna shiga duk inda aka tara abu yayyawa to ai yana girma duk inda ku abu aka ce ya girma to idan za a rarraba shi a yayyanka shi to ai zai yawa shi yasa da aka kabirun da kafirun suna shiga cikin juna ne mafhum tayyib kalmar ismun aka ce iya da yawa sai aka ce wa manafi'u linnas da amfanarwa ga mutane manfa'a ne mufradin sa amma sai aka ce akwai amfani me amfani a lokacin mafi girman amfani inji Ibn Abbas Allah ya kara masa yadda shine dalilin saukin da aka yi wasu ba za su yi ridda sakon da musuluncin ba tunda farkon shigan su ne don wani ya saba da giya in ka ce ko ka musulunta ka bar giya ko ka sha giya kai ka zabi dai ko musulunci ko giya a farkon lokacin wani zai ce giya tafi musuluncin dan da man zai shiga musuluncin ya gwada ne ga abun yi ne ko ba abun yi ba in ka zo ka raba shi da shi sai ya gagara in kana da kaka ta so fa raba ta da goro ai aiki ne idan ta zama addicted to goro raba ta da goro aiki ne sai ai ta fama a boye ma sai ta aika a sayo ta ci baka sani ba in kana da mahaifiya da shekarun ya ja in da saba da goro haka ne kai kai su hakura saboda mai addiction yana da hatsari in aka saba da shi shi yasa aka ce iya da amfani mai amfanin akalla abin da yasa dalilin sa baka fita a musulunci ba koda laifi ne ai musuluncin ya bi girma akan shan giya da shi yasa aka tabbatar da cewa manafi'u linnas kuma ismun da aka kira a wurin tunda a wannan lokacin sahabbai da suka hakura saboda tunda aka kira ismun a lafazin qur'ani to wannan aikin shi haramun ne inna ma harrama rabbi al fawahisha ma zahara minha wa ma batana wal ithma wal baghy bi ghayri al haqq wa an tushriku billah wa an tushriku billah ma lam yunzil bihi alaykum sultana wa an taqulu ala allahi ma la ta'lamun
gani a Qur'ani a ramma Allah ya kara wa rayuwa albarka suratul an'am aya ta 33 Allah ta'ala yace kul kace inna ma harrama rabbiyal fawahisha Allah ya haramta alfaja kaga haramun da kalmar haramun alfasha ma zahara minha wa ma batan abun da ya bayyana daga gare ta da abun da ya buya sai yace wal ithma wal baghi kaga kalmar al ithm shi ma Allah ya haramta to kaga da kace ithmun kabirun koda ba kabirun da kace kul fi ma ithmun wasu sahabbai sun fahimci tun a lokacin haramun ne dan da duk inda aka kira ismun haramun ne kul inna ma harrama rabbiyal fawahisha ma zahara minha wa ma batan wal ithma wal baghi bighayri al haqq to daga sun fahimci haramun ne da aka wa munafiqu lin nas da amfanarwa ga mutane in akwai amfanin a lokacin shine su tabbata a cikin addini amma wal ismu huma zunubin dake cikin giya da caca akbaru yafi girma min nafihi ma fiye da amfanin shi kuma qur'ani kullun masalih ake farabawa so aga yafi girma in maslahar abu yafi barnasa yawa sau da dama musulunci idan abu muhimmi ne yana sauwakawa amma duk inda aka samu kuma barna ta fi amfani yawa to a ko menene a musulunci haramun ne in kaga ya halatta to a babin darura ne saboda shi musulunci maslaha yake damuwa da ita kada kuma barna shine aulawiya shine priority shine abin da yake muhimmanci sai kuma gaba na biyu wa yas'alunaka wannan ita ce yas'alunaka na biyar na cikin bakara kenan in kuma ka dauko daga fatiha kana da biya ita ce ta biyar suna kuma tambayan ka ma za yunfiquna me za su ciyar anan ma za yunfiquna ba wai dukkan ciyarwa da ya shafi kaman zakka bane a ma za yunfiquna fi sadaqati wal ata'i me za su ciyar a bangaren sadakan nafila da kuma kyauta shi da tambayar da suka yi kul al afwa kace al afwa kalmar kul an umurci manzon Allah kace musu idan za su yi taimako su bada al afwa kalmar al afwa shine abun da ya karu akan bukatun mutum in kana ce fanan kwana 1,000 kake da shi a yanzu kuma kudin ce fanan gidanka 800 ne to al afwa shine wannan 200 kana iya aikin alheri da shi ko kuma ka bada rabi ka ajiye rabi idan ce fanan wata kake yi albashinka naira 80,000 ne kuma ce fanan gidanka 50,000 ne to al afwan nan shine 30,000 a wata sai kai ce fa ne a cikin 30,000 sai ga wani bangare zaka bawo addini ko kuma zaka yi taimakon ƴan uwanka ko zaka taimaki marayu ko zaka taimaki gajiyayyu to saurata da sai kace bari in yi taimako aikin alheri da 20 na ajiye 10,000 saboda ko wani abu da zai iya tasowa misali kenan to al afwa shine abun da ya karu akan bukatunka na zangon da kake in na sati ne in na kwana ɗaya ne in na wata ne gurgurdan yadda ka saba yin cefa ne ko aka saba biyan ka to shine al afwa kuma anan ya zo da nasaba sai aka sa fataha akai ba ce kulil afu ba kawai sai ka ce al afwa malamai suka ce kaida al afwan ya zo a matsayin khabar ne amma muftada a mahdhufun an goge muftada da so da aka muftada da sai ka kaddara shine huwa wa yas'alunaka ma za yunfiquna kul huwa al afwa sannan ka kaddara huwa al afwa kuma akwai fi'ili da yake fi'ilul amri da aka goge shine sai ka ce wa yas'alunaka ma za yunfiquna kul yunfiquna al afwa shine za su ciyar da al afwa to sai zama ai al afwa shine maf'ul bihi a wannan halin kuma to sai zama shi za a ciyar shine dalilin nasaba me za su ciyar to ka ce musu su ciyar da abun da ya karu akan bukata so zaka al afwa maf'ul bihi ne dan shine wanda zaka ciyar da shi dan kai kai ne fa'ila so al afwa din kuma shine me shine maf'ulul awwal yunfiquna kuma su wadanda zaka taimaka din kuma su ne maf'ulul thalith mafhum tayyib kadhalika kamar haka yubayyinu Allahu Allah yake bayyana lakum gare ku al ayat ayoyi za a muku bayani daki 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 a qur'ani la'allakum dan ana fata ana bege ana kwadayin tatafakkaruna fid dunya wal akhirah za ku zama mutane masu zurfin tunani a duniya da a lahira wato zurfin tunani ba wai a nan duniya da in mun ji lahira mun tunani ba a'a tatafakkaruna fi shu'unid dunya wal akhirah za ku zama masu zurfin tunani akan al'amarin duniya da lahira ana so mu zama masu tunani duniyar nan ka zauna ka kalle ta kai tunani akan ta wallahi wannan lokaci ba sai ka daga qur'ani ba za ta maka wa'azi idan kudi Allah ya baka masu kudi nawa Allah ta'ala ya kwace kudin su yanzu ka zama talakawa idan mulki ne waye taba yin mulki ya tabbata a kansa koda abai bari ba a duniya to zai rasu
ba wanda ya taba hawa kujerar mulki tun farkon duniya har yanzu yana kanta. Kada kowace kujera akwai wanda ake ce tsohon kaza, ashe tsohon kazan nan wani ne ya hau ya sauka, to sai ka ga kanka kai ma zaka hau zaka sauka, ni ma zan hau zan sauka, aran ma ma zai hau zai sauka. Wannan ya ishe ka wazi. Sannan ita duniyar nan in ka kalle ta a cikin nutsuwa kai tsam ka gane ba akwai mutuwa. Duk ƙarshen ma wani abu da ka mallaka a duniya, ko na mallaka ko ya mallaka na ilimi ne ko na kaza ne ko na duniya ne, wallahi ƙarshen sa shine mutuwa din. Sannan ba a tabbata. In ka ce mutum ina babansa ya zama yana raye, ina kakansa ya zama yana raye, ina kakan babansa iya raye, ina kakan kakansa iya raye, ina kakan kakan kakansa, za ka samu da ya rasu. To idan kuɗi yana hana mutuwa cikin kakanninka akwai wanda ya bi ka ya tafi. In biyayya ga Allah na hana a cikinsu akwai wanda ya bi ka ya tafi. Idan saɓon Allah na hana, yau ina sufiyar auna suke a duniya gaba ɗaya. In bin Allah yana hana mutuwa, ina annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yau shekaransa 1400 da ƴan kai da koma zuwa ga Allah. Idan dukiya na hana mutuwa, ina ƙaru ne yake. Bankinsa kaɗai da yake ajiye kuɗi, shi banki yake da shi, ba wai ajiya yake buɗe akawun ba. Dukiyar ƙaru ne ta fi ƙarfin ya buɗe akawun, shi banki yake da shi. Bankinsa a duk inda yake a lokacin kuɗinsa ake dilin da shi. Kuɗin ya fi ƙarfin akawun, sai dai banki ne. Kamar yanzu a ce ka buɗe banki mai zaman kansa a Najeriya, kowane state akwai branch. A ce kawai bankinsa ne aikin shi ne juya kudin ƙaru na kaɗai. Amma ina yake ya tafi. Idan tsaro na hana mutuwa, ina Fir'auna? Idan yana bacci a gidansa, soja akwai alif alif wa mi'atai alif. Iya da soja mutum miliyan 1,200 suna gadansa a gida idan yana bacci, miliyan 1,200 ne securities a gida idan yana bacci, yau ina yake? Duk waɗannan sun koma zuwa ga Allah. So in mutum ya nutsu sai ga al'amarin duniyar nan ya ishi mutum wa'azi. Bare kuma a zo maganar lahira, daga inda ake fara lahira a kabari, sai ka zauna ka yi tsam ka ga wane fa ya rasu an ji an binne shi, wanan ka ya rasu an binne shi, haba kai ma kuma wata rana za a binne. Duk yadda kake in dai kai baligi ne ka taba kai wani gawa makabarta sau ɗaya ko biyu ko uku, wani ya kai sau 100, to waɗanda kake kai wannan ba akwai ranar da su suka kai wasu. Kai yau da ka kai su akwai ran da su din fa ba su aka kai ba, su ma sun kai wani ne kuma suka ce Allah ya ji kansa, kuma kai yanzu sai ka kai su ka ce Allah ya ji kansu, to kai ma wata ran za a kai ka wani ya ce Allah ya ji kanka. Ai ya ishi mutum wa'azi, mutum ya shiga ramin nan ya kwanta daga shi sai aikinsa, kuma mala'iku su sauko masa su murka masa tambayoyi, man rabbuka ma dinuka ma ilmuka ma za ta qulu fi hadha alladhi bu'itha fikum, ba kuma mai kwanciya a kabarin tare da kai. A ɗabi'ar mutaaddini ko rigarka ba a kai ka da ita, bare a kai ka da waya, bare ka samu wayar da za ka yi browser ka duba email babu. Kuma daga nan shi kenan an tafi barzaku. Barzakun nan akwai mai kuɗi ya tafi, akwai annabawa sun tafi, akwai manzanni sun tafi, akwai masu ƙarfin duniya da suka yi mulki sun tafi, akwai masu dabarbaru sun tafi. Wanda ya fara ƙirƙiro telefon ya tafi, wanda ya fara ƙirƙiro internet ya tafi, wanda ya fara ƙirƙiro radio ya tafi, wanda ya fara television ya tafi, amma dukkanin suna can, babu wanda ya bugo waya ko kuma ya turo email ko ya yi text message ko ya rubuto wasiƙa daga can aka kawo. Ai kai kasa akwai magana a can. Duk masana technology da suka fara a duniya kowa yana can, amma har a yanzu babu wanda ya je can ya yi dabarbaru ya hada internet ya turo mana message yanzu daga barzakhu yake ko daga lahira ne ya turo su, akwai yana gaida iyalansa, wallahi babu. Kuma annabawa duka sun tafi suna can, ba wanda ya turo su ko kai ka ji. Ai kai kasa akwai magana. Yanzu fa kana jirgin sama kana browsing internet. Irin Emirates kake ciki ne ko Lufthansa ko British Air ko Delta, duk suna da internet mafiya yawan sabbin jiragensu a sama ana da. Amma wanda ya tafi mutu har yanzu babu wanda ya je can ya hada waya ya yi text, babu wanda ya je can ya faki idan mala'iku ya dauko waya ya kira iyalai, assalamu alaikum da Allah, to muna nan lafiya dai ku kwantar da hankali, babu. Amma wani yana nan cikin cell underground da haka zai samu waya ya kira waya ya baku labarin an fuwa shi waje kaza, amma dai yana nan lafiya kadan, amma can babu wanda ya. Sai sai Allah ya ce la'allakum tatafakkaruna fid dunya wal akhirah, ita lahiran nan kai tunani akan ta da wanda suka tafi, kuma kai ka san ba za ka zauna ba duniyar nan. Fa da ake jin dadin ta, akwai shekarun da mutum ya kai wallahi da kansa sai ya roƙi mutuwa. Akwai mutumin da ya kai shekara 100 da yan kai a India, da kansa yake computer ya kira yan jarida wai yana gaya musu mutuwar ta manta da shi, lakin akwai inda aka san take a gaya ta zo ta dauke shi mana ya gaji. Me amfanin ka kashi kai shekara 120 30 me za ka yi amfani a rayuwa?
a nemo masa mutuwar shi ya gaji ta ke zuwa ko ta manta da shi ne a bada announcement cewa ya gaji yana jira ta zo ta dauke shi wallahi akwai tsufan da mutum zai shi da kansa ya sha'awan gare ta in ya tafi kuma abin da ya saura shi ne aikin sa Allah ta'ala ya samu wani ya lafiya na'am don haka sai mu yi hakuri mu kiyaye waɗannan al'amura mu ji tsoron Allah subhanahu wataala mu nisanci shan giya gabanin mu wuce gaba wannan aya an ce la'allakum tatafakkaruna fi dunya wal akhira shine duk abin da zamu yi a duniya mu duba me yake da amfani gare mu kuma menene bai da me bai da amfani wannan shine muhimmin abu ko me za ka yi a duniya me yake da amfani me bai da amfani menene idan nayi na tsaya gaba ga Allah ba ni da amsa jiyan nan da muke gani cutar wanda har yanzu akwai wanda musulmi ne amma yana shan ta wani ma bai da kwanciyar hankali sai ya sha amma in ka duba hadisi banda wanda muka fara magana akai jiya yau akwai wasu da zaka gani za su baka tsoro akan al'amarin giya WHO World Health Organization suka ce giya tana kashe akalla mutane miliyan 3 shekara a duniya tana sa cututtuka akalla guda 200 Center for Disease Control and Prevention na duniya suka ce giya tana sa high blood pressure hawan jini tana sa stroke mutum ya samu wasu gabbansa su shanye giya tana kawo liver cutar liver me liver da Hausa hanta tana sa wannan cutar shan giya yana kawo kansa kansan baki kansan mama shan giya yana kawo kansa hatta wannan makogwaron yana kansa to giya na sa kansan wannan wuri duk waɗannan cututtuka giya tana sawa banda ko mutun ya shata yaje ya auka a laifin da bai dace ai ba daga wuri ya ci kunya wani ma in ya sha sai yaje wani shirme a gaban sarkin sa in ka zo kan hadisi ga sunan da dama akan al'amarin giya annabi tsira da aminci sabbata gare san da ya kira categories na mutane ɗaya guda tare yace Allah ta'ala ya tsine musu a cikin sahihu abi dawud juz'i na 2 hadisi 700 annabi yace la'ana allahul khamra wa sharibaha wa saqiyaha wa ba'iha wa mubta'aha wa asiraha wa mu'tasiraha wa hamilaha wal muhtamala ilayhi wadannan guda tara annabi yace dukkan su Allah ya tsine musu wannan hadisi Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah ya inganta shi na farko annabi yace Allah ta'ala ya tsine wa giya na biyu Allah ya tsine wa mai shan giya kaji maganar nan kaddara Allah fa ya tsine mai giya ma'anar sa shine kajita a Hausance Allah ne da kansa yace mai shan giya na tsine maka shi Allah yace na tsine maka mai shan giya don Allah jama'a ko babarka ta zauna ta kalle ka tace Allah ya tsine maka akwai bala'in da kai wannan zaka gama da duniya lafiya a nan fa ba Allah ne yace na tsine maka haba jama'a tsinuwar mala'iku ya take karewa tsinuwar bayin Allah ya take kariya tsinuwa ta iyaye ko in ta bi mutum ba ya shiga uku yanzu akwai mutumin da ya shiga wani kunci wani dan uwan sa yana mun complain akan sa yace al'amuran sa komai ya lalace yace ni dai ba dan na san ya rabu da baba salafiya ba sai in ce bakin uwa ya kama shi saboda a duniya aka ga komai naka ya lalace yace uwa ce ta maka baki shi yasa Bahaushe duk da rashin dadin rabuwa da iyaye in mutum ya rabu da salafiya sai yace kai sa akwai rabu lafiya baki na uwa ba ko fa kafi ta gaskiya ta maka baki ka shiga uku wallahi ba fa wai sai bare in tafi ka gaskiya da bari ya lalace uwa ta kalli da ta ce Allah wadanka ko ta ce Allah ya tsine wa nan me saura to anan fa Allah da yace Allah da kansa yace na tsine maka ina zaka je a lafira waje ma zaka je so bai shan giya Allah tsine wasaqiha wanda yake shayar da giya za a ce kawo giya akwai giya eh kawo mun sai ya je kankanta ya dauko sai ya kawo shi ma Allah ya ce ya tsine masa wa ba'iha da wanda ya siya ya cire kudi ya ce a kawo masa giya shi ma Allah ya ce a ce ya tsine masa wa mubta'aha da wanda ya ajiye giya ake zuwa wurinsa a saya shi ma annabi ya ce a ce masa Allah ya tsine masa wa asiraha da wanda yake aiki a kamfanin giya da za a ce ku je ku yi giya sai su je su daka abun giyan shi ma annabi ya ce ku ce masa Allah ya tsine masa wa mu'tasiraha da mutumin da yake shi aka yi wa giyar yana zaune su ne waɗanda suke dilolin giya in an yi ko su ne wholesalers ɗin giya shi ma annabi ya ce a ce Allah ya tsine masa wa hamilaha da direban da ke ɗaukan giya ko a mota ne ko a jirgin ruwa ne ko a jirgin sama ne ko a
wheelbarrow yake turawa annabi yace shi ma a ce Allah ya tsine masa da wanda kuma zai share shago yana jira motar giya ta kawo masa wanda ake kaiwa gare shi shi ma annabi yace Allah yace Allah ya tsine masa jama'a ba fatinuwar mu'minai ba ba tsinuwar uwa ko uba ba ba tsinuwar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba ba fatinuwar mala'iku ba Allah ne ya tsine la'anallahu Allah ya tsine musu su guda taran nan dukkanin su Allah ya tsine musu hadisi na 3182 annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi yace wanda ya sha giya a duniya ma ana masa bulala 80 ne dan janada rasulullah sharib al-khamr bil jarid wal ni'al annabi kan dauki bulala ta dibino ko takalmi yasa a daki wanda ya sha giya so menene a cikin ta me abun sha'awa wannan tsino ba da shi mutum ba Allah ta'ala ya samu wani lafiya na'am في الدنيا والآخرة ويسألونك عن اليتامى قل إصلاح لهم خير وإن تخالطوهم فإخوانكم والله يعلم المفسد من المصلح ولو شاء الله لأعنتكم إن الله عزيز حكيم في الدنيا والآخرة الدنيا دا الآخرة وانا شيني كارشان آيات دا موكا كمالا ينبو ويسألونك سنة قالة تنبين كأن اليتامى أكم مرايو وانا يتاتي يسألونك تشد أتكين بقرة دا موكا يمغانا كما ita ce tabbiyar afuwar a bagar da muka yi magana sai ta karshe wa yas'alunaka anil mahid ita ce ta karshe gaba daya wa yas'alunaka anil yatama suna tambayanka akan marayu kul ka ce islahul lahum khair ku rika kula da dukiyar su da alheri ku rika juya dukiyar su da alkhairi wa in tukhalituhum in kun ci abinci tare da su fa ikhwanukum kusani su marayu yan uwanku ne wallahu allah ya alamu yana sanin mufsida mai barna min al muslih daga wanda yake mai gyara walau sha allah la anatakum inda allah ya so da ya wahalar da ku inna allah lalle allah azizun mabwayi ne hakimun kuma wanda yake mai hikima ne dalilin saukar wannan aya shine allah ta'ala ya saukar da wasu ayoyi a qur'ani sai zama a ciki ya ce kada a yadda a ci dukiyar marayu su kuma sahabbai a farkon musulunci akwai masu karamin karfi da suke juya dukiyoyin marayu da idan kana juya dukiyar marayu ya halatta a riƙa dan baka wani abu a ciki don ya riƙe ka idan baka da wadatun da za ka riƙe kanka na ɗaya na biyu ya halatta idan an baka dukiyar maraya kula da ita sai ka bar cefanen abincinsa sai ka yi na gidanka in kun zo cin abinci sai ka yi sha'awar cin abinci da shi ya halatta ya ɗauko ƙwaryarsa ya zo ya zauna da naka sai ku ci abinci tare ku ci naka ku ci nasa to da aka saukar da ayoyin da Allah ya ce kada a taɓa dukiyar marayu sai sahabbai saboda tsantseninsu na rayuwa suka ji tsoron karfa ciyayyen abinci da muke da su ma ya zama cikin haramu sai suka fara damuwa kai abincin maraya ne fa wannan to ai za mu ci ya ne a'a Allah fa ya ce kada taɓa ina tsoro fa kar ya zama mun ci dukiyar marayu ne arama ba ne fika kama na misalin ayoyo innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira wa la taqrabu malal yatimi illa billati hiya ahsanu hatta جزاكم الله خيرا وذن مدى يسين شيمو أمسالي نفرق الله تعالى يتي وإن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما واندسكي تندو كرمرا يو زالنشي إنما يأكلون في بطونهم نارا وتاسكي تي أتكيز صحابة سيسكي سورة توكار فكنا تشيئا دمرا يو دنام دناسو يدما ونن دمو كتنون يزالنشي دم يبي أبن دابو تياكي ناسو لدسو لسكي سيسكي فارجون سورو kuma Allah ya ce abinda suke ci wuta ne wasa ya salauna sa'ira za su ga wutar sa'ir wannan cikin nisa'i kenan aya ta 10 sai Allah ta'ala ya ce zalunci ta biyu kuma da ya kawo mana Allah ya ce wala taqrabu malal yatimi
illa billati hi ahsanu hatta yabluga ashudda, kar ku taba dukiyar marayu sai da kyautatawa har sai sun kai gabar balaga. Wannan ta zo cikin an'am ko da kuma isra'i. An'am aya ta 152 isra 33 wannan yace wa aufu bil ahdi innal ahda kana mas'ula, wata kuma tace wa auful kayla wal mizana ko. So haka ne wurare biyu ta maimaita wanda ya kawo, akwai a cikin an'am akwai cikin isra'i 152 33, an'am da isra'i. To waɗannan ayoyi sai suka sa sahabbai suka damu suna tunanin kar fa zama zalunci ne, sai Allah ya saukar da wannan aya don yayi clarifying ya musu bayani. Sai ya ce a qul islahu lahum khair, dukiyar sun aka baku ya dace ku yi komai da ita na alheri, kuna iya jujjuya musu ita, ku yi tarbiyyarsu a ciki, ku biya kuɗin makarantansu a ciki. Sannan idan ku ba ku da wadata kuma dukiyar suna da yawa, in an sa muku dan allowances akan kula da kuɗi da kuke babu laifi, a ce Malam Mahmud an ba ka amanan nan ka kiyaye, yaran nan ga kuɗin da aka bar musu ya kai miliyan 100, sannan kuma kai baka da wani abin da zaka iya rike kanka, so juya ta da kake yi an amince an sa maka allowance, duk wata za a baka naira 50,000 a ciki abin da aka samu na riba, a za a baka 100,000, to anan ya halatta shine qul islahu lahum khair. Amma ba za ku ba su dukiyar ba har sai sun yi me, sai sun yi hankali an jarraba su an san za su rike tukunna, sai a ba su. Kana da aya wa batanul yatama hatta idha balagun nikaha fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilayhim amwalahum wa la ta'kuluha فليستعفف ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف فإذا دفعتم إليهم أموالهم فأشهدوا عليهم وكفى بالله حسيبا. wannan cikin nisa'i ayata 6 Allah ta'ala yace wabtalul yatama, in an baka dukiyar marayu ku kula da shi, ku rika jarraba su hatta idza balagun nika, har sai sun kai gaban aure shine balaga. Fa in anastum minhum rushdan, in kun ga shirya tare da su, fadfa'u ilayhim amwalahum, sai ku ba su dukiyar su. Wala ta'kuluha israfan wa bidaran an yakbaru, kar ku ci dukiyar su wajen almubazaranci ko kuma ku yi ta gaggawan yin wasu abubuwa dan kada su kai gabar karfi su karfe ta, wato dan ku more ta. Fa man kana ganiyan falistat, Allah ya ce wanda yake da wadata zai iya rike dukiyar marayu ba tare da an biya shi ba, ya rike fi sabilillahi. Wanda yake talaka wa man kana faqira, wanda kuma yake talaka dukiyar tana buƙatar lokacinsa kuma shi bai da rike kansa, falyakul bil ma'ruf, za a rika bashi yana cin abinci amma da kyautatawa, babu almubazaranci sannan babu kuma rowa, sai a duba dan abin da zai rike shi da iyalai, sai a rika bashi shi kuma sai kula musu da dukiya din. Fa idza dafa'tum ilayhim amwalahum fa ashhadu alayhim, in lokacin ya kai sun kai a basu dukiyar, to ku nemi shaidu an bani amanar dukiyar waɗannan marayu, abinda aka bani shine miliyan 7, yanzu na juya lokaci kaza shekara kaza, Allah ya sa an sai gidaje guda biyu kuma yanzu akwai naira miliyan 17, sai ka tara shaidu sai a rubuta sai ka ce zan mika musu, amma da sharadi wa butalul yatama, sai kun tarbe su kun ga hankalin su ya kai. Idan yaro ya balaga ya kai 16 years sai ka ga hankalin sa ya kai, zaka bashi ba zaka bashi rana ɗaya ba, sai ka ce bari mu dan bashi rana, sai ka kira shi dukiyar ku gashi nan ta kai bangaren ta aure na miliyan 20 ne, sai ka bashi 500,000 haka, sai ka ce to ka je ka dan yi wani abu mu ga yadda Allah zai albarka. Da ya tashi da ya je kasuwa, sai ka ga ya shiga kasuwanci ya je fara saya yana sayarwa, ka ga ya fara zuwa kasuwar ƙauye, bayan wata uku ka kira shi, ina kudin? Baba ai kudin yanzu ya karu, kasuwa nake an samu karin 200,000 700, to Allah ya maka albarka, sai ka dan kara mar wani kudi kamar 500, sai ka ce gashi a kara jari, bayan shekara sai ka ai kudi ya kai miliyan 3, kana gwada shi kadan kadan yana yi har akai matakin da zaka bashi duka, amma ka jira da ka bashi 500, to sai akwai dolanci, sai dai biyara, aka je aka sha ice cream, aka sayi shawarma, aka ci pizza, aka muri da kace ai sha ice cream muka diba baba, ai mun sha ice cream kara mini, sai kace a ado ai baka yi hankali ba, to ba za a bashi ba. Shine sai ka yi ta jarraba shi step by step, kuma ba rana ɗaya ba, sai an tabbatar da hankalin ya kai, to yanzu a bashi sai a kira shaidu da suka dace, oke akwai baban sa ya rasu, akwai wan mahaifiya da Allah ya kira shi, sannan akwai wani ai
kaza dinsa ne akwai wani kaza sannan bangare na kira wani sai a ce ga kudin zamu bayar sai a rubuta sai a sa ado sai a ba su kofi ɗaya sai ka rage kofi ɗaya shikenan an rabu lafiya ka duba tsarin addini to shi sai Allah ta'ala ya ce kul islahu lahum khair wannan shine islahun nan duk abu na alheri da zai taimake ku ci gaba da musu a cikin kudin makaranta kudin magani wa in tukhalituhum idan kun yi mu'amalance su a wajen cin abinci kun yi ciyayya fa ikhwanukum yan uwanku ne ba matsala wallahu Allah ya alamu ya san al-mufsida mai barna min al-muslih da mai gyara duk wanda aka ba shi dukiyar maraya in barna yi Allah ya sani in gyara ne Allah ya sani walau sha Allahu la'anatakum da Allah ya so da ya takura muku sai ya ce kar ku yadda ku yi ciyayya da marayu sai ya ce dan abin da ake ba ku ma kuna kula da dukiyar ko ba ku da hali ba za a bayar ba kuma dole ku rike ta inna Allah lallai Allah azizun mabwayi ne hakimun mai hikima ne سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك اليك والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته والله تعالى اعلم